I'm gonna go get some more.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا نقطة وراء. يا الله
Charlie says the name is Susha. Ubangi dan Allah kudawa. Allah sa kudawa ba ku da miss. Kudawa ba ku da miss. Tijani says the name is Susha fari mai fara ne. Sai da bindiga tura ku yaki. Allah kawo taro. Ni bangi san kuta a nan gidan baba cikin mangarorin nan. Ana tashi dambe. In dai da sakata ne kai mai na Abuja. To ka halarci wannan taro. Hello.